shi dauki labarin ya dauka ne a wani handle haka na Twitter kenan a wani kiran shi anonymous wanda ba a san shi ba kenan bai da fiska bai da suna bai da komai shi dauko wannan labaran ya zo ba so daga nan shine Bello ya dauka ya fassara da Hausa ya yi shi dalla dalla ya tallata wa mutane. Barkanku da zuwa ko mu ce barkanku da dawowa wato channel namu mai suna No Dance Stars. Muna so ku tsaya ku ga bidiyon nan har ƙarshe, ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe domin muna buƙatar comment ɗinka me za ka ce akan wannan bidiyon. Shin da gaske dan Bello magirkiri ne ko kuma mai bada labari ne ko kuma yaya? Ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe ka gaya mana a comment section ka like ka follow ka subscribe. Shi dauki labarin ya dauka ne a wani handle haka na Twitter X kenan a wani kiran shi anonymous wanda ba a san shi ba kenan bai da fiska bai da suna bai da komai shi dauko wannan labaran ya zo ya zuba so daga nan shine Bello ya dauka ya fassara da Hausa ya yi shi dalla dalla ya tallata wa mutane so wannan shine a nasu gani man Najeriya bari ga maka dalla dalla yanda yake asali yanda muke a Najeriya mu ne da waɗanda suka zo suka kafa ƙasan turawan mulkin mallaka kenan tare su suka kafa kasan su suka yanka Nigerian su suka bamu ita kuma ba su ba da kasan ba sai da suka tabbatar da akwai mai saboda an tabbatar da cewa akwai mai a Nigeria daga 1956 da shekara 1900 kenan da 56 kafin ma a bamu independent da 60 ko ba haka ba so da aka yi haka da aka tsara Nigeria sai aka ce to iya man da muke fitarwa a Nigeria kashi 60 shine na 'yan Nigeria sannan kashi 40 nasu su wanda suka rene mu haka aka baka san yanzu idan aka ce mun fitar da mai ganga miliyan 1 that means 600 ne namu a ciki 400 na wa'annan mutanen ne to sannan sai gwamnatocinmu na Najeriya tunda muka dawo demokradiyya especially tsakanin gwamnatin Jonathan da gwamnatin Buhari har nan zuwa gwamnatin Tinubu sai aka rika samun akasin kuɗi saboda mun ciyo basussuka da yawa wanda abin ya zo ya yawa ana kiran shi debt to GDP so dole sai mun yi nemo wani kuɗi ta wani hanyar za a ci gaba da ranin ƙasan shine sai aka ce to yanda za a yi a rika sai da man nan you know in advance sai a karbi kuɗin sai a ci gaba da aiki da shi misali idan muna da ganga 600 sai mu ce to why not mu kira masu saya mu ce musu don Allah ku ba mu kuɗin ganga miliyan 10 za mu rika biyan ku kowane rana za mu rika baku miliyan 200,000 har ya cika miliyan 10 amma ku ba mu kuɗi mu yi amfani da shi so haka aka yi ta rarrabawa har ya zo lokacin da gwamnatin Tinubu ta karbi mulkin Najeriya ganga da muka rage da shi namu wanda za mu iya cin gashin kanmu gaba daya bai fi 216 ba duk sauran an sayar to sannan idan production namu yana raguwa dan gangan da muke biyarwa ma raguwa yake yi so total kuɗi da muke samu a rana bai fi miliyan 16 ba gaba daya to sai ka ɗauki wannan matsaloli da aka shuka tun farko a Najeriya sai ka dangana shi da gwamnatin Tinubu da ta shekara ɗaya to sai kuma sai ka yi lissafin a ce akwai wani gidan mai a Malta wanda take tacewa nashi ko da yake na Wale Tinubu ne aka ce wani Ras Mantis kuma Wale Tinubu an daɗe da sanin Oando nan lokacin Obasanjo ma aka ce sunan kamfanin din Obasanjo and others kamfanin Obasanjo ne haka aka ce lokacin su Yar'Adua aka ce sunan kamfanin din Ocean and Oil shi Wale Tinubu kawai shi front ne sannan yanzu kuma lokacin ya zo da yake shi yana da alaka da Tinubu sunan su wannan Wale Tinubu wannan Bola Tinubu sai aka ce ai Tinubu ne ka gane so wani lokaci za mu iya fitar mu wallafa abubuwa saboda mu kawo sha'awa al'umma kuma mu samu followership da sauransu amma ba dole ne hakan ya zama gaskiya ba saboda asalin gangama da muke da shi na mai da ake fitarwa bai kai yanda ake bayani ba bai kai ba sam muna da matsaloli na rashin kuɗi wannan abun shi yasa zaka ga yawanci idan an ce za a yi kaza sai a rasa samun kuɗi da za a yi shi za a yi kaza sai a rasa samun kuɗi da za a yi shi so su irin su dan Bello da sauransu ni abin da nauka abin da suke yi abun nishadi ne kamar misali mutum ne wanda yake sharholiya ko yau a fito a dan bayyana abu a yi dariya a ji daɗi mu gani a sake nunawa a yi liking a yi sharing to ya tsaya a nan amma wai a ce wai shugaban ƙasa misali yana da hannu a tace mai da shigo da mai da waye-waye da sauransu ga baki daya duk wannan abubuwan sai ga kaman ana dunkula mishi wani nauyi ne wanda bai dace ba ne a nawa tunani saboda rigingimin ya fara ne akan gidan Dangote ko wannan refinery na Dangote a nan muka yi magana da kai muka yi ta farin cikin kwarai da gaske bude wannan gidan man tabbas to abinda ya hana gidan man Dangote aiki ya fi karfin shugaban Najeriya saboda a Najeriya a duniya akwai wani tsari da ake kira ESG
environmental and social governance. Wa'annan mutanen turawan yamman suka zo da shi, su burin su shine duk inda ake tace mai a duniya inda mai din daga ƙasa yake fitowa a daina amfani da shi. Saboda America ta samu wani technology da suke kira na renewable energy wanda shi wannan technology zai iya substituting mai a harkar ba da energy a duniya. So ba yanda za su yi nasara da wannan sai sun rushe mai gaba daya, duk gaba daya duniyar mai sai a rushe shi, duk gaba daya sai sun dakushe shi. Sai suka kirkiro da dokoki guda uku. Na farko suna kiran shi Inflation Reduction Act, na biyu suna kiran shi Science and Infrastructure Act, Science and Technology Act, na uku suna kira Infrastructure Act. Wayannan act guda uku na shugaba Biden shine ya addabi matsala da kaga yanzu ake da shi ma da tsakanin su da turawan Europe. Shi yasa har Faransa suka yi rikici da America, suka ce su ba su yarda da wannan tsarin nasu ba, suka je suka fara harka da China, aka yi ta rigingimu kwanakin baya. Duk wasu kamfanonuwan Germany sai da aka rurrufe su, duk suka gudu suka koma America, saboda idan ba America ma kake da kamfani ba za ka samu iya dala da za ka gina wato masana'antanka ya daidaita da wannan tsarin sabon energy da suka kawo. So burin su shine su ba su da babban competition a duniya sai harkan man fetur. Shine sai suka fara adawa da man fetur, suka je suka afkawa yaƙin Russia da Ukraine, saboda Russia ita tafi kowa fitar da mai a duniya. Yanzu kuma suka zo tsakiya Middle East kenan inda ake rigima da Israel. Burin maganan Israel ba magana ne wai na wai maganan wai addini ko kuma bangaranci ba, magana ne kawai na man da yake Saudi Arabia da UAE da Iran da Iraq da Syria da Oman da kuma Kuwait da Bahrain. Kawai da fake da guzuma harka ne na mai. Suna so idan ita Israel ta kwace shugabancin wannan wuri za ta iya gaba ɗaya yin amfani da wannan damammakin ta kashe gaba ɗaya dukiyoyin mansu. Shi yasa idan ka kula zaka gani wannan kungiya da aka fitar da ita sabuwa wanda ake kira BRICS, duk kasashe da suke da mai suke gudu su koma BRICS, duk kasashe da suke gudu su koma BRICS, saboda wa'annan BRICS din group ne na wanda su kuma sun yadda mai shine wannan technology American ba zai rushe ta ba. So shine yanzu rigiman da ake a duniya. So shine ya shafe mu don mu sai muka yi hanzari muka sa hannu, muka rattaba hannu a climate change agreement da aka yi a Paris. Muka je Dubai wani CAP 26 muka zaki rattaba hannu, muna ga kaman cewa abu ne World Bank za ta bada kuɗi da sauransu, ko ba bincike da ana neman kuɗi ruwa a jere. Muka sake dawa muka rattaba hannu a Samoa agreement, har aka yi ta magana akan maɗigo da sauransu, ba a san da cewa a ciki akwai dokoki guda biyu, suna kiran shi sustainable energy da kuma climate change. Duk inda ka ji an yi maka maganar climate change to harka ne kawai na kusa da mai. To sai gashi mu a Nigeria Allah ya ba mu dama, wani attajiri mai zuciya mai jajircewa mai san kasa ya zo ya gina factory wanda zai ba da masa, zai kara kafa mu akan man duniya gaba daya. Za mu iya supplying wa duk Afirka, za mu bude masana'antu masu yawa, sannan kuma komai zai fito daga cikin wannan kurɗin na fossil fuel. Kaga ya sha bamban da wannan tsari. Mu kuma Najeriya mun rarraba hannu akai. Tun kafin shugaban Tinubu ya zo ba rarraba, wasu sun rarraba. Sannan wa muka zo shugaban Buhari sun rarraba, shi ba Tinubu da ya zo rarraba a Samoa. Na'am, abin da na fahimce ka, ma'ana rikicin siyasar wato a rikicin matakar man Dangote ba siyasar Najeriya bane, siyasar duniya ne. Wallahi siyasar duniya ne, saboda harkar